Wenja. Ti wal kau hi ni su fu mai ga. Ai shim lao sta. Mu ti sa ku shu Wenja. Wal kau hi mi. Ta hai salwaya. Umana! Ni yi kau cha ta. Izi lai sa shma. Ha ha tra shwa gai. Masi wan tar sa shma ni dramars. Ha shau gas tai charsh. Sa shma n ta shya ta. Nu pal hu wenja ya tra da ha ta. Su gau jata. Ma u Warshi Suman. Umana! Shanti, Sashman Waida Dawson. Thank you.
Uhara. Marca ka, Wenja. Tapat pasta. Wenja sa queen. Muti sa kush. Kung no sa kuita. Dam Wenja y dam shi.
Veto! Wenja! Grati! Grati! Make it take off, please.